Hawwa'u ai tana cikin family. Wadda Faruku Inuwa cikin family. Na Rukayya tana cikin family Inuwa. Hadda Zahra ai yana cikin family. Na Nafisa tana cikin family Inuwa. Hadda Usman yana cikin family Inuwa. Sannan da Asma'u cikin family Inuwa. Ke kuma sauti na wake giwar mata. Mata ga Umar Godi mai halin kirki. Hajiya Zainab tana cikin fa.